kurkukun talaka al'umma muna cikin yanayi, muna cikin yanayi. Najeriya kurkukun talaka al'umma muna cikin yanayi, muna cikin yanayi. Farko Allah ku zana kira sarkin da ya yoni yayi zamani. Muna cikin yanayi. Shi ne ya kage al'umma a cikin ya da mai rawani. Muna cikin yanayi. Shi ne ya kage Nigeria da Kano da Bagwai ciki har da ni. Muna cikin yanayi. Allah kuka ba mu sassauci a ƙasar mu a dan muna yanayi. Muna cikin yanayi. Najeriya kurkukun talaka al'umma muna cikin yanayi, muna cikin yanayi. Farkon zancen da zan fara zaniyo ne batu na tsaro. Muna cikin yanayi. Domin yaushe ya zan babba a ƙasar mu muna cikin tsoro. Muna cikin yanayi. Harbe ma ake ana yanka a ƙasar mu sai ka ce baro. Muna cikin yanayi. Ko kuma a zo a ɗauke mu a gidan mu biyan kuɗi zami. Biyan kuɗi zami. Najeriya kurkukun talaka al'umma muna cikin yanayi, muna cikin yanayi. Yan arewa muna bakin yanayi ina ne za mu sa kanmu. Muna cikin yanayi. A gida gona ana bin mu kidina fes na ta kama mu. Muna cikin yanayi. Manya na arewa ya haka ne anya wai shinkakon damu. Muna cikin yanayi. Ko dai dan babu na ku ciki talakawa ne cikin yanayi. Su ne cikin yanayi. Najeriya kurkukun talaka al'umma muna cikin yanayi, muna cikin yanayi. Sannan abin da ya ƙara saka al'ummar ƙasa kunci. Muna cikin yanayi. Ko da kuka ce a kulle ta kaya na ƙasar mu yau za mu ci. Muna cikin yanayi. To gashi ba mu yin noma a ƙasar mu wanda mu za mu ci. Muna cikin yanayi. Najeriya ce ƙasa ta mu amma yau mun zamo bayi. Mun zamo bayi. Najeriya kurkukun talaka al'umma muna cikin yanayi, muna cikin yanayi. Malaria ta fi corona illa a ƙasar mu don mun gani. Muna cikin yanayi. Corona ba ta bin talaka amma shi aka sa tsuguni. Muna cikin yanayi. Ga yunwa ga talauci yau a ƙasar mu su muke ta gani. Muna cikin yanayi. Wayo talaka wahala ce yau muke ta gani. Yau muke ta gani. Najeriya kurkukun talaka al'umma muna cikin yanayi, muna cikin yanayi. Ga wasu babu aikin yi a ƙasar mu sai zaman layi. Muna cikin yanayi. Mu daina biye batun kwali ku taho mu dauki ko shayi. Muna cikin yanayi. Mai sana'a ya wuce gori a gare shi ku zo mu hau layi. Muna cikin yanayi. Ni ma yau ita ce na rike sana'a yau na hau matsayi. Yau na hau matsayi. Najeriya kurkukun talaka al'umma muna cikin yanayi, muna cikin yanayi. A nan ne zan tsaya waƙar al'umma yau kira zan yi. Muna cikin yanayi. Yan arewa mai ɗauki aiki dan Allah mu bar zaman layi. Muna cikin yanayi. Murmurai na ka ɗau mai ɗau haƙuri wata rana za mu hau matsayi. Muna cikin yanayi. Ya hayya na ke ɗan gari na Bagwai unguwa ta ce fako da na hayi. Can fako da na hayi. Najeriya kurkukun talaka al'umma muna cikin yanayi, muna cikin yanayi. Najeriya kurkukun talaka al'umma muna cikin yanayi. Muna cikin yanayi. Najeriya kurkukun talaka al'umma muna cikin yanayi, muna cikin yanayi. Najeriya kurkukun talaka al'umma muna cikin yanayi. Muna cikin yanayi.